Duniyar labarai. Za ku ji cewa an kori wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Yobe. An kori wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Yobe saboda rashin sanya takunkumin kariyar cutar COVID-19 a wurin taro. Shugabannin rikon ƙananan hukumomin sun gamu da gamansu ne a wurin mataimakin gwamnan jihar, wanda shine shugaban kwamitin yaƙi da cutar a jihar, a wurin ƙaddamar da kwamitin kula da tsaftar muhalli a yankunan su. Ya kori duk marasa takunkumi daga ɗakin taron da aka yi a gidan gwamnatin jihar, domin ba za ku ɓata ƙoƙarin da gwamna mai balaguni ke yi ba na kare mutane daga cutar COVID-19. Ya nuna takaicin cewa maimakon su zama abin koyi, shugabannin waɗanda yawancinsu daraktocin kula da ma'aikata ne a ƙananan hukumomi sun bige da saba dokar kariya daga cutar. Don haka ya ce, zan dakatar da taron nan idan har matsayinku na jagorori ba za ku bi umarni mai sauƙi ba kan kiyaye cutar COVID-19. Zainab Sulaiman a cikin shirin Duniyar Labarai. Tsaya ka ji mai fyaɗe ka tarwatsa bayanka, sannan ka abin kunya ka bar wadiya naka. Abin da ka shuka shi ne zai fita gonarka, kana a gidan yari wani zai yi da 'ya'yanka.